Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yan'uwa. Ina yi wa kowa da kowa barka da zuwa, maza da mata, yara da manya duka ina yi wa kowa barka da zuwa. Insha Allah zan yi mana bayani ko zan yi mana cikakken bayani akan wannan course da za mu yi, wanda yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Wanda idan ka yi skipping na bidiyon nan ka tsallake wani guri ba lallai ne ka fahimce ni ba sosai ba, to ina roƙonka don Allah ka tsaya kalli bidiyon nan har izuwa ƙarshe. A yau zan nuna muku wasu hanyoyi da nake bi na samu daga naira 50,000 har zuwa 100,000 a online, da kai ma yadda za ka yi ka fara samun waɗannan kuɗaɗe. Akwai hanyoyin da ake samun kuɗi da su bila adadin babu adadi, suna nan da yawa wanda ake samun kuɗi da su a online. To insha Allah yanzu na samo muku wasu hanyoyi wanda za ku samu kuɗi online sosai da su, kuma waɗannan hanyoyin ba za su baka wahala ba in dai har kana siyan data a wayanka kai awa 2 akan wayanka, kuma kai wayanka caji ka zauna kai awa 2 kana chat, to wannan hanyar za ta taimake ka wajen samun wasu kuɗaɗe online, wanda idan hanyoyin suka karɓe ka ma za ka ga kenan kasuwanci online zai iya zama jikinka, domin kasuwanci online abu ne mai matuƙar amfani kuma yana da matuƙar daɗi sabida yanayin yadda muke ciki yanzu a Najeriya. Kowa ya san halin da ake ciki, wanda yanzu online yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke matuƙar kawo kuɗi. Amma idan har ka riga ka yi believing cewa ba a samun kuɗi a online, to maganar gaskiya wannan bidiyon ba lallai ne ya ma amfani ba. Kuma idan ka san kana samun sama da naira miliyan 1, to wannan bidiyon ma ba lallai ne ya ma amfani ba, sabida in kana gani kana samun waɗannan kuɗaɗe za ka ga kamar ba ka buƙatar wani ƙarin kuɗi kenan. Amma maganar gaskiya duk irin kuɗin da kake samu, ƙara samun wata hanya ta samun kuɗi ita ma nasara ce a cikin rayuwarka, balle kuma wanda yake samun naira 20,000 ko kuma na ce naira 10,000 a wata. To wannan hanyoyin da zan nuna ma za su iya kawo ma kuɗi sama da naira 100,000 a cikin sati 2. Wannan hanya ce da za ta yi matuƙar kawo maka kuɗi, amma idan ka riga ka yi imani da cewa ba za ta kawo ma kuɗi ba, to wannan hanya ko da na nuna ma babu yadda za a yi ta kawo ma kuɗi. Ba zan iya ba, ita ce take kawo gazawa, sabida haka za ka iya kashe datanka ka tafi ka je kai abin da ka ga ya fiye maka. To kafin mu wuce bara na tabbatar muku da cewa lallai ana samun waɗannan kuɗaɗe. Kafin mu wuce bara na tabbatar muku da cewa lallai fa ana samun waɗannan kuɗaɗe, ba wai ina faɗa muku daɗin bakina ba ne ba. Ina gaya muku ne gaskiyata, kuma ina gaya muku ne don na taimake ku wataran ku ma ku zo ku mini godiya ku ce ai ta hanyata kuka samu wani abu, Allah ya taimake ku kuka samu kuka yi wani making wani abu a online. Ni ma hakan abin alfahari na ne, ɗan uwana musulmi kuma ɗan arewa ya samu wani abu ta hanyata ko kuma ta dalilina, ta dalilin na sanar da shi wani abu. Kamar yadda kuke gani wannan wasu kaɗan ne daga cikin ɗaliban course namu. Ga shi nan Ruƙayya Ibrahim Aminu kenan, wadda ta samu naira 54,000. Nan kuma ga shi nan Bilyamin wanda ya samu naira 60,000. Nan ga shi Isa Ahmad Sadiq wanda ya samu naira 51,000. Daga nan kuma ga Ismail Idris wanda ya samu naira 22,000. Waɗannan fa ba wai sun samu kuɗin nan ba ne ba shi kenan sun tsaya da samun wannan kuɗi. Sun samu waɗannan kuɗi ne kuma za su ci gaba da samu, sabida business ne. Yau idan suka yi gobe ma za su ƙara yi, yau idan suka yi gobe ma za su ƙara yi. Kuma wannan 54,000 ko wata 51,000 da kake gani za ka iya making ɗinta ma a rana ɗaya ko cikin kwana 2 in dai ka yi abin da ya dace. Kuma haka za ka yi ta making nasu, ka yi ta samun su, ka yi ta samun waɗannan kuɗaɗe, wanda idan dai ka daina samun wannan kuɗaɗe to ka daina wannan kasuwancin ne. Hanya ce da take matuƙar kawo kuɗi, sannan wannan 'yan kaɗan ne daga cikin waɗanda suke samun kuɗi online ɗin a cikin wannan courses namu, a cikin wannan course namu da muka yi kenan. Kaɗan ne daga cikinsu na ce bara na kawo don na nuna muku abubuwan da ake samu, ɗan alkhairin da ake samu dangane da wannan kasuwanci. To shin kai ma za ka iya wannan kasuwanci da muke yi? Lallai fa kai ma za ka iya yin wannan kasuwanci da muke yi, in dai har kana iya siyan data a wayanka, sannan ka yi amfani da wayanka sama da awa 2 zuwa 3. To zahiri kai ma za ka iya wannan kasuwancin, domin wannan kasuwancin ba wasu awanni zai ɗauke ka ba. Kasuwanci ne wanda daga ka yi zuwa minti 30 kawai sai dai ka tafi
ka ci gaba da sabgoginka, baya buƙatar wani lokacin ka mai tsayi wanda za ka zo ka daɗe kana wani abu, ko in ce ka daɗe kana, kawai lokaci ne da ka ɗan ba shi lokacin kaɗan minti 10, 20 zuwa 30 ka gama abin da za ka yi, za ka rinƙa samun kuɗinka cikin kwanciyar hankali. To ya sunan wannan course ɗin namu? Sunan wannan course ɗin namu e-commerce business, wanda duk inda ka ji an ce maka kuma ka ga commerce, ka san abu ne wanda ya shafi internet, wani business ne da ya shafi wanda za ka iya yin shi ya rinƙa kawo ma kuɗi. To wannan e-commerce business ɗin ya danganci businesses masu matuƙar yawa. Akwai business wanda suke ɓangaren internet wanda ni ba zan iya cewa zan iya lissafa muku su duka ba, amma wannan kaɗan ne na kawo muku daga ciki, waɗanda guda 3 ne wanda za su yi matuƙar baka kuɗi kuma suna da matuƙar sauƙi. Amma akwai business wanda online ne amma suna da wahala, amma ka san da cewa online yana matuƙar kawo kuɗi sosai. Duk wani aiki da za ka yi shi online, maganar gaskiya ana samun kuɗi fiye da tunani in dai za ka yi shi online. Amma wani lokacin za ka ga idan za ka yi aiki physically za ka ga kana shan wahala kafin ka yi making na kuɗi. Za ka iya zuwa ka yi wani aikin ma ka daɗe kana yi, ko ka yi sati, ka yi wata kana yi, bai fi ka samu naira 10,000 ba, 20,000. Amma shi wannan kasuwancin za ka iya aikin minti 30 ka samu naira 40,000, 20,000, 10,000, ya danganta da yanayin abin da ka yi. Sannan akwai dama wacce zan bayar a ƙarshen wannan bidiyo, duk wanda ya kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshe, dama ce wadda za ka samu, kuma insha Allahu wannan dama na san za ta yi matuƙar amfanar ka idan dai har ka yi believing cewa wannan course zai taimake ka kuma ka karɓe shi hannu bibbiyu. To wasu hanyoyi ne waɗannan wanda zan nuna muku waɗanda muke samun kuɗaɗe haka da su. Insha Allahu zan nuna muku hanyoyin da muke samun waɗannan kuɗaɗe da su. To daga cikin hanyar farko akwai hanyar affiliate marketing. Na san da cewa idan wasunku ba su san ta ba, na san wasunku za su san ta. Akwai kuma freelancing job, wannan ma na san da cewa kalma ce wadda na san kuna ɗan jinta dai ko ba kwa jinta, zan yi muku bayani dangane da ita. Akwai kuma product selling, wanda na ɗan yi mistake ban saka selling a ciki ba, na dai sa product, amma asalin wannan ɗin shine product selling, wanda shi ma zan yi muku bayani dangane da wannan product selling ɗin. To menene affiliate market? Affiliate marketing wani nau'in business ne da za ka sai da kayan wani online ka samu commission. Na san da yawan ku za su yi tambaya su ce menene kuma commission? To commission shine ka sai da wani abu ka samu wani abu. Misali kamar a tasha za ka ga, ko in ce ka sai da wani abu dai ka samu wani abu dai wannan kenan. Amma idan zan yi muku misalin da menene commission saboda ku fahimta da wuri, zan yi muku misali kamar da waɗanda suke tasha. Za ka ga kafin ka ƙaraso cikin tasha wani ya zo ya tare ka, ya karɓi jakanka ya ce ina za ka je, bayan ka gaya mai inda za ka je zai je ya samu mota ya saka ka. Za ka ga shi kuma wannan mai motar ya ɗauki wani abu ya basa. To wannan shine misali na commission kenan, ya samu kamasho kenan a yaren mu na Hausa, ya samu kamasho kenan. To wannan kasuwanci shi ma kamar haka ne, kuma kasuwanci ne wanda ya halatta a yi shi, wanda mun duba mun yi bincike kuma mun tambayi malamai. Kasuwanci ne wanda ya halatta sosai 100%, don da yawan malamai ma sun yi magana akan halastar wannan kasuwanci. To ya ake samun kuɗi da wannan kasuwancin? Shi wannan kasuwancin, idan misali mutum, ko kuma na ce kasuwancin da ya kasu kaso biyu. Akwai na digital product, akwai na physical product. Duk abin da aka ce wa physical product shine abin da za ka iya ganin shi kuma ka taɓa, kamar misali irin su jaka, mota, mashin, wane, abin da za ka gan shi physical. Da kuma na digital, wanda ba za ka gan shi ba sai abu ne ɓangaren online kenan, wannan ɓangaren digital product ne. To maganan gaskiya wanda ya fi sauƙi daga cikin waɗannan kasuwancin na digital product, kuma an fi samun kuɗi da shi kuma ya fi sauƙi. Amma akwai garaɓasa a cikin wannan course ɗin, wanda duka za mu koyar da ku na physical da na digital product, wanda za ka iya zaɓar ɗaya wanda ka ga kai a mazauninka. Ni in na ce na digital product ya fiye min, kai wataƙila na physical ya fiye ma. Kowa dai da zaɓin ra'ayinsa, to shine za mu yi su duka don kowa sai ya ɗauki ra'ayin wanda zai bi ya yi amfani da shi kenan. To nawa za ka iya samu a rana da wannan affiliate marketing ɗin? Wannan affiliate marketing ɗin idan dai ka mai da hankali, ya danganta da yadda ka mai da hankalinka.
yanayin mai da hankalinka yanayin samun kuɗinka da wannan kasuwanci. Kasuwanci ne wanda misali kamar yadda na gaya muku akwai physical product kuma sannan akwai digital product. Misali idan ka karɓi abu, ka karɓi product akan naira 50,000 to za ka iya samun commission na naira 25,000. Kaga kenan misali yanzu idan ka sai da kayan naira 50,000, ka sai da kayan naira 50,000 za ka samu naira 25,000. Kaga kenan ka samu 50% commission na wannan sales ɗin da ka yi. To kaga kenan a rana ma idan kai sales za ka iya samun naira 25,000. Kaga kenan wannan kasuwanci ne mai matuƙar fa'ida kuma mai matuƙar kawo kuɗi, wanda kenan kaga idan kai sales 2 a rana ɗaya ma za ka iya samun wancan kuɗin da na faɗa daga naira 50,000 ɗin zuwa 100,000 za ka samu wannan. Amma ya danganta da yanayin mai da hankalinka da kai a ɓangaren wannan kasuwanci. To ka buƙata kafin ka yi wannan kasuwanci. Abin da kake buƙata kafin ka fara wannan kasuwanci na affiliate marketing, kana buƙatar ilimi a ɓangaren wannan affiliate marketing don duka wani abu da kuka ga ya tafi kuma an yi nasara a kan shi, ana yin sa ne da ilimi. Kuma kana buƙatar mentorship, wanda shi mentorship zai kasance akwai free mentorship a wannan course namu, wanda duk wani abu da ya shige ma duhu za a buɗe ma shi. To ko bayan wannan ma akwai wanda suka riga suka gama course nasu suke samun kuɗi, wanda za a haɗa ku da su, wanda duka wani abu da ya shige muku duhu a ɓangaren wannan courses ɗin za su yi guiding naku su fahimtar da ku menene. To akwai free mentorship a cikin wannan course ɗin. To sai na biyu, menene freelancing job? Freelancing job, shi freelancing duk abin da ka ji an ce ma freelancing yana nufin wanda zai aiki a biya sa. To wannan freelancing job ɗin aiki ne za ka yi a biya ka a intanet. Kuma wannan freelancing job ɗin duk wani wanda ka gani yana da aiki a wannan ɓangaren freelancing job ɗin, idan ya kasance ko me ka iya, kuma ko in dai ka kasance kana da wani talent, to ko da baka da talent a cikin wannan course namu za mu nuna maka wani skills wanda a ciki za a nuna ma yadda za ka kai wannan aikin kai ma ka rinƙa samun kuɗi da wannan freelancing job ɗin. Kuma a bayan haka ma za ka iya zuwa ka koya, sabida abu ne wanda yake matuƙar kawo kuɗi. Idan ka kasance muku misali dai bayani akan shi, cikakken bayani akan shi, idan ka iya typing ko voice ɗinka yana da daɗi, muryanka kenan, ko kuma ka iya graphic design, ko kuma ka iya duk wani skills dai da ka iya, ko kai social media manager ne, ko kai content creator ne, ko video editor ne kai, to duka idan kana da wannan skills ɗin, wanda su ma skills ɗin za dai mu koya ma skills wanda za ka yi amfani da shi. Kuma idan ma baka buƙatar wannan skills ɗin, za ka iya zuwa ka koyi skills, wanda yanzu skills ga su nan da yawa, wani ma free ake koya mutum. Za a koya ma skills, kuma idan ka zo za ka iya yin wannan freelancing job ɗin da shi, ka rinƙa samun kuɗi da shi. Nawa za ka iya samu a sati da wannan freelancing job ɗin? Freelancing job za ka iya samun kuɗi da shi sosai. In dai ka sami client, ka samu wannan kenan, wanda za su rinƙa baka aiki ne dama ana biyan ka. Misali yanzu kana da murya mai daɗi kamar yadda na gaya muku, to wannan muryan naka za ka rinƙa yin voicing over artist kenan, kamar irin su cartoon animation da kuke gani, za ka rinƙa yin musu voice ana biyan ka, ko kuma za ka rinƙa typing ana biyan ka, ko za ka ringa yin player na waƙa, ko kuma something dai ɓangaren graphic design, ko in ka iya photo editing za ka rinƙa yi shi ma duka a freelancing website ana biyan ka. Freelancing website ɗin akwai freelancing website da yawa irin su Upwork, Fiverr, freelancer.com, wanda duka ana yin freelancing ne da su, wanda idan ka iya wani yaren ma za ka rinƙa zuwa kana koyar da yaren ana biyan ka. Akwai ayyuka da yawa a freelancing job ɗin nan, wanda za su yi matuƙar kawo maka kuɗi sosai da sosai, wanda mu mutanenmu na arewa ba kowa ne ya san wannan hanyoyin ba. Amma yanzu da aka fara samun waɗannan hanyoyin, za ku ga mutane suna yawan cewa ana samun kuɗi online, amma sai dai wani lokacin abin da yake faruwa, wani bai san yaya za a yi guiding naku 100% ta yadda za ku yi kuma ku je ku fara wannan abun ba. Sai dai kun zo kun sai course a hannun shi, ko kuma kun yi wani abu
kun sai course a hannun shi ya zo ya ta muku dibi ya rasa yadda zai yi ya fahimtar da ku ta yadda za ku yi wannan abin. To 100% za a koyar da ku yadda za ku yi wannan freelancing job ɗin da affiliate marketing, wanda freelancing job ɗin nan za ka iya making ɗin kuɗi da shi a sati wanda ya kai shi ma naira 50,000 ko sama da haka. Wannan ina yi muku mai kaɗan ne daga cikin misali, tunda za a rinka biyan ka ne in dollar, za a rinka biyan ka da dala, kuma sannan akwai freelancing ɗin da za ka iya yin shi ma gida Najeriya, wanda shi kuma za a rinka biyan ka da naira, amma wanda za ka yi da dollar ya fi, saboda za ka iya yin aiki guda ɗaya a baka dala 15, wanda a yanzu a kuɗin Najeriya ta kai naira 15,000 ko kuma na ce sama da haka. To kaga idan kai aiki ɗaya a rana aka baka naira 15,000, to misali ka lissafa a cewa wanda ba mutum ɗaya ne zai baka aikin nan ba, ka lissafa a kan cewa yau ka samu aiki guda 2 ka kai making naira 30,000. Kaga kenan wannan aikin a sati ɗaya zai iya baka sama da naira 100,000 ma, wanda idan kai connecting ma da wani kamfanin, idan dai ka iya graphic design ko kuma skills ɗin da zamu koya ma a cikin wannan course ɗin, idan kai connecting da wani already ka riga ka zama freelancer nasa, zai rinka kawai turo maka aiki ne kana yi mai, ko kuma ka iya video editing. Akwai content creator a YouTube wanda ba su da lokaci da za su tsaya su rinka yin wani editing na video nasu, ko kuma su rinka yin YouTube thumbnail, shi ma duka za ka iya yi ana biyan ka a waɗannan website ɗin. Amma abin da kake buƙata, dole kana da buƙatar ilimi akan wannan ya za a yi ka wannan abubuwan. To insha Allahu duka a cikin wannan course ɗin za mu faɗi, ko kuma in ce za mu koyar da yadda za ka yi wannan abubuwan 100%. To sai abu na uku shine wanda na ce muku product selling. Wannan product selling ɗin kasuwanci ne mai sauƙin gaske kuma mai matuƙar kawo kuɗi. Akwai kasuwar internet wanda irin su Amazon, Jumia da dai sauransu. Akwai kasuwanni a internet masu yawa. To shi irin su AliExpress kenan. To shi product selling, yadda ake yin product selling, misali ka ɗauko kaya daga ko AliExpress ko ka ɗauko kaya daga Amazon. To misali wannan kayan da ka ɗauko shi a naira a dala, misali ka ɗauko shi a dala 10 kenan. To kai kuma za ka je ka buɗe shop naka ne. Bayan ka buɗe wannan shop naka, sai ka zo ka saka kayan nan a mazaunin dala 30. Kaga idan ka saka kayan nan kenan a mazaunin dala 30, ka samu ribar dala 20, wanda dala 20 tana kimanin naira 20,000 ne a yanzu a kuɗin Najeriya. To kaga 20,000 kenan, kuma wanda a yanzu idan ka zo ka yi running na advert, sama da mutum 10,000 za su iya zuwa su kalli wannan product ɗin naka. To wannan product ɗin naka, kaga kenan idan mutum 10,000 sun kalla, ko ƙaddara ku ga yawan mutane 10,000, to adadin mutane 10,000 nan su kalli product naka, baka samu sales ba a banza, misali ka samu sales ma a bashi ka samu sales 4, ka samu sales 4, don Allah ku taya na lissafi, naira 20,000 so 4, ka yi making naira 80,000. To a bashi ma a kwana 4 ka samu wannan sales ɗin, kullum kana samun sales ɗaya. Kuma wannan advert ɗin da za ka yi running bai fi ka saka naira 3,000 ba ma, ko 2,000, ya danganta dai da kalar advert ɗin da za ka yi running. To ka samu naira 80,000 kenan. To wannan shine ake nufi da product selling, kenan. To nawa za ka iya samu da product selling a wata? To kamar yadda na gaya muku, wannan product selling ɗin kai ne za ka ci gashin kanka, ko ba haka ba, amma akwai hanyar da za ka bi kuma ya zamana ba gashin kanka kake ci ba. To idan ka ɗauko product ka je ka buɗe shop, ka saka product naka a ciki, ka saka mai price, ya danganta. Idan sauƙi za ka yi, in ka ɗauko shi a dala 10 ka sa a dala 15, idan ka ɗauko shi a dala 10 ka sayar da shi a dala 20, ya danganta da abin da ka ga dama kake da ra'ayi, saboda kai ne ogan kanka kenan, kai ne kake da ra'ayin nawa ya kamata ka sai da wannan product ɗin naka. To kaga kenan a wata, idan muka yi tambayi kanmu a wata za mu iya samun nawa kenan da wannan product selling ɗin. Kawai mu ƙyale. To misali a wata mu bashi za mu yi sales guda 6 a wata. To mu bashi ma naira, kamar yadda muka ce, tunda a kwana 4 ma mun yi lissafin cewa za mu iya samun sales 4, ko kuma mu bashi a sati ɗaya mu samu sales 4. To mu lissafa a wata za mu iya samun, misali a ce sales 10. To misali naira 20,000 so 10. Kaga idan ka lissafa sales 4 mun ce muna da 80,000.
To sales guda 5 kenan muna da 120,000. 120,000 ga naira 120,000 muna da naira 240,000. Kaga kenan idan ka sa 240,000 kenan ko? Haka ne 240,000 kenan 240,000. To kaga kenan idan ka samu wannan sales ɗin kana da naira 240,000. To ka lissafa mini yanzu idan na ce wani ya kawo mana aikin da zan iya samun naira 240,000 a mazaunina na mai digiri ko wani a Najeriya dai gaskiya za ka daɗe, ba wani ƙaramin aiki ne, ba ƙaramin aiki ne wanda za ka samu waɗannan kuɗaɗe ba, amma iya skills za ka koya a intanet ka yi making naira 140,000. To ka ƙaddara ma ko a wata 2 kake samun 140,000 ba wata ɗaya ba, za ka gode Allah, saboda wani aikin watan da za ka yi bai fi ka samu naira 20,000 a naira 30,000 ba. Kaga a wata 2 60,000, amma a wata 2 misali ka samu naira 200,000 da naira 40,000 kenan, ka samu 240,000. To wannan shine aƙalla abin da za ka iya samu da product selling a wata kenan. Da wannan nake so na gabatar muku da course ɗin nan namu, da wannan nake so na gabatar muku da wannan course namu na e-commerce business, wanda yanzu haka akwai ɗalibanmu wanda sun kai ɗalibai sama da 700. Wasu an gama musu course ɗin, amma dai tunda akwai mentorship har yanzu suna tare da mu, ana ci gaba da guiding nasu har sai sun yi mastering akan wannan abun, kuma za su shekara 1 ne a wannan class ɗin, kuma already dama suna samun kuɗinsu, kuma za su ci gaba da samu, kawai za su zauna ne domin su iya wannan business ɗin 100%. To kai ma idan ka samu shiga zuwa cikin wannan course namu, kai ma za ka samu wannan damar mentorship ɗin, wanda za ka zauna a cikin group ɗin nan har kai ma ka fara samun kuɗi, wanda idan kai registration na course ɗin nan ma na tabbata kuma a ranar kwana 2 ko 3 na san za ka iya making sama da abin da za ka saka ka yi register na wannan course namu. Wannan course namu registration ɗinsa naira 15,000 ne. Naira 15,000 shine kuɗin registration ɗin wannan course ɗin namu. A haka ma muna tunanin ƙara shi, saboda yanayin alkhairin da ake samu a course ɗin yana da yawa, kuma sannan abin da za mu koyar a cikin wannan course ɗin, kuɗin da za ku bada zan iya cewa ma bai kai abin da za mu koya muku a cikin wannan course ɗin ba. Wannan kuɗi ne 'yan tsiraru wanda za ku bada, saboda za ka yi business ɗin da za ka samu naira 60,000 naira 70,000, amma an zo an sayar ma da course naira 15,000. Kaga ai abin ma zan ce ya yi sauƙi, ko dai tunda dai mun kawo ne domin ƙaruwanku. To course ɗinmu naira 15,000 ne. To amma to wace dama na ce zan bada ga wanda ya kalli bidiyon nan har ƙarshe kuma yake da ra'ayin yin registration na wannan course ɗin? Damar da zan ba wa wanda ya kalli wannan bidiyon har ƙarshe kuma yake da ra'ayin wannan course ɗin shine discount na wannan course ɗin. Daga nan zuwa sati 2 ko sati 1 zan ce, to na ma ba da sati 1 gaskiya na rage. Duk wanda yake da ra'ayin zai registration na wannan course ɗin, na yi masa discount na naira 5,000. Kowane ne zan siyan mai da course ɗin nan naira 10,000. Zan siyan mai da course naira 10,000, a bayan nan kuma zai koma 15,000 ɗinsa yadda yake. Wanda a haka ma idan aka ƙaro wannan a cikin course ɗin, za ta iya yiwuwa akwai videos wanda za a ƙara, wanda su ma za su ci gaba da guiding na mutane wajen samun wannan kuɗi online. Za ta iya yiwuwa kuɗin course ɗin ya ƙaru, amma yanzu dai discount na naira 5,000 dama ce ta samu yanzu ga duk wanda yake da buƙatar yin registration na wannan course ɗin, shi ma ya rinƙa samun kuɗi kamar yadda na nuna mai, kuma kamar yadda na faɗa mai yanayin yadda business ɗin nan yake. Already zai iya yi mini magana, tunda na san duk wanda ya kalli bidiyon nan ni na masa share ko kuma wani ne ya masa sharing na wannan bidiyo. To wannan ita ce damar da kake da ita zuwa nan da sati 1 kake da ita, domin wannan kasuwancin ba wai mace ba namiji, ba kasuwanci ne da za a zo ana cuɗanya ba, kasuwanci ne da za a yi shi online a gama shi online. To da wannan dama nake muku bisalam, ina godiya da tsayawa da kuka saurare ni. Na gode. To ga mai buƙata zai iya yi mini magana ta number na, ya ce yana so ya payment. Bayan ka yi payment za mu saka asalin payment group namu, wanda a nan ne za ka shiga ka je ka kalli course ɗin. Za mu tura ma link idan za ka iya ka yi register ta link, idan kuma ba za ka iya ba za ka iya tura kuɗin kenan sai mu maka payment. Na gode.